أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yan uwa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan ranar 11 ga wata, wanda wannan daren da za mu shiga shine daren 12 ga wata, daren da aka haifi shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina mu kowa da kowa fatan alkhairi, kuma alhamdulillah muna nan a cikin bayanin tafsirin littafin ahadari, inda wannan shine zama na 20 daidai, zama na 20 daidai, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu saboda matsayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wancan zama da muka zauna mun tsaya daidai wannan waje wanda cewa ya ce ma baina surrataha wa rukubataiha, ya ce hatta tagtasila. wannan anan muka tsaya kenan. insha Allah yau za mu tashi faslun, wannan fasali kenan da zai magana fin nifasi, a cikin jinin biki, ma'ana jinin haihuwa. idan mace ta haihu, wannan jinin da take yi bayan haihuwa, to shi za a yi magana a kansa, menene matsayinsa, kuma yaya hukuncinta game da ibadanta. to wannan shi ne ke mana bayani a kai. ya ce to fasalin wannan fasali ke zama na fin nifasi, a cikin jinin haihuwa. wanne fas, shi jinin haihuwa hukuncin shi kalhaidi, kaman jinin haila ne idan ya zo ma mace, fi man'ihi, a cikin hanawansa. duk abinda jinin haila ya hana, to shi ma jinin haihuwa ya riga ya hana shi. ma'ana kamar yadda ya kasance idan mace tana haila ba za ta yi azumi ba, in mace tana haila ba za ta yi sallah ba, in mace tana sallah ba za ta ɗauki alƙur'ani ba, in mace tana jinin al'ada nake nufi, in mace tana jinin al'ada ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi dawafi ba, ba za ta ɗauki alƙur'ani ba. wa'innan in mace tana haila ba za ta shiga ɗakin Allah masallaci ba. to wannan shi duk abin da haila ɗin nan ya hana, to lallai shi ma wannan jinin haihuwan ya hana shi, wannan jinin haihuwan ya hana shi. kamar yadda ya ce wa akasiruhu, mafi yawancin kwanakin jinin haihuwa, mafi yawancin kwanakin jinin haihuwa ga mace in ta haihu, ba a face dole sai ta kai wannan adadin kwanakin ba, amma ko da jinin ya jata sai da ta kai wannan adadin kwanakin, to lallai jini haihuwa ne. shi ne cewa aka saruhu, mafi yawancin kwanakin nan 60 yauman, shi ne kwana 60. wannan jinin zai iya jan mace har ta kai wata ɗaya, har ta kai kwana 40, ta kai kwana 50, za ta iya kaiwa har kwana 60 daidai kenan. idan har ya kai ta kwana 60 bai ɗauke ba, to wannan kuma ya shiga cikin wani lissafi daban. shi ne ce 60 yauman, shi ne kwana 60 daidai. fa'idan kaɗa addamu, idan jinin haihuwan nan ya ɗauke ma mace ƙabla ha, kamin kwana 60, jinin haihuwan ya ɗauke mata kamin kwana 60, kai
walau fi yaumi wiladatin, ko da ranar da mace ta haihu ne jinin nan ya ɗauke mata, ko kuwa bayan kwana ɗaya ne jinin nan ya ɗauke mata, ko ko bayan sati ɗaya ne jinin nan ya ɗauke mata, igita salat sai ta je ta yi wanka, wasallat ta je ta yi sallah, ta ci gaba da sallolinta kenan, wata sumu kuma inda watan ramadana ne ta ci gaba da azuminta, in kuma sauran watanni ne za ta yi azumin nafila ta ci gaba da azuminta, watu da'u kuma a wannan lokacin za a iya kwanciya da ita ma mijinta a lokacin ta halasta a gare shi, zai iya kwanciya da ita kamar yadda malami ahlari yake gaya mana. Daga nan wannan an gaya maka hukunci kenan, za ta yi sallah za ta yi azumi kuma za a iya kwanciya tunda jinin ya riga ya ɗauke. To fa'iza awada haddamu, idan kuma jinin nan ya zo mata da ta yi kwana ɗaya ne biyu ne uku ne ila sai jinin nan ya ɗauke, daga baya sai ta je ta ci gaba da sallolinta da ibadinta da komai, can ila bayan sati ɗaya ne ko bayan sati biyu ne, bayan sati ɗaya ne ko kwana 10 ne, kawai sai jinin nan ya dawo mata. Shi ce fa'iza awa da haddamu, idan jinin nan ya dawo mata baicin ta riga ta yi wanka, fa'in kana bainahuma, idan ya kasance a tsakaninsu, mene kenan a tsakanin wancan jinin farkon da wannan jinin na biyu da ya zo mata, misali in ya kasance a tsakanin waɗannan jinin 15 yauman, akwai kwanaki 15, in ya kasance a tsakani akwai kwanaki 15 fa akasara ko ma fiye da 15 ɗin an kai 16, 17 ko 20 ne, to kana sani wannan jinin na biyun ya kasance haidan, wannan haila ne mu'tanifan sabo, haila ne sabo, ya tashi a matsayin jinin haihuwa, yanzu haila ne ta ɗorayi yanzu, ba jinin haila bane, ba jinin haihuwa bane wancan. Ya ce wa illa idan kuma bai kai kwanaki 15 ba a tsakaninsu, sati ɗaya ne jinin ya dawo ko ma kwana 10 ne jinin ya dawo, to ya ce wannan jinin tunda ya dawo kuma bai kai kwana 15 ba fa, to shine yake cewa wa illa in kuma bai kai kwana 15 ba, dumma ilal awwali, sai ta tara wannan jinin ta hada shi da wancan jinin na farko, ma'ana ana mata ishara da cewa dukkaninsu wannan jinin haihuwa ne. Da ya kai kwanaki 15 jinin haila ne, amma tun da bai kai kwanaki 15 a tsakaninsu ba, to wannan da jinin farkon da jini na biyun dukkaninsu wannan jini ne na haihuwa kenan. Wakana wannan ya kasance min tamamin nifasi, daga cikan jinin haihuwa ne ba haila ba ne, wannan shi ake umurtan mataye. Wannan ilimin yana da matuƙa mazaje su sani, saboda in matan sun shiga cikin wannan yanayin su sanar da su ilimin. Yana da kyau kuma matan su sani, domin abu ne wanda suke ta'ammuli da shi a koda wani lokaci, su ma su san wannan ilimin idan lamarin ya juya masu suna da ilimin, domin in ba sani ba kuma fas'alu ahal zikir in kuntum la ta'lamun, ku tambayi mu abota sani in kun kasance ku ba ku san ilimin ba a dinga zama cikin jahilci ba, ko a dinga zama ana tunanin wa'insu abubuwa da yawa ba a cika. Shi addinin musulunci ba a yin shi da ina gani ko ina zato, a tabbatar da abin da magabata suka rubuta fil kutubi a cikin littafansu gaba kida. Allah ya taimake mu da taimakon manzo Allah. Anan za mu takaita insha Allah. Allah ya rufa mana asirin mu,
Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da karuwan arziki da kwanciyar hankali. Kuma muna ƙara jaddada murnan mu, muna ƙara jaddada farin cikin mu, muna ƙara jaddada annishuwanmu da wannan wata da ya shigo, watan Rabiul Awwal, kuma musamman hususan a cikin irin wannan rana da ya zamto yau ranar 11 ga watan Rabiul Awwal, kuma za mu shiga daren 12 ga watan Rabiul Awwal, daren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dare mai daraja, dare mai ni'ima. Jama'a a ƙara yawaita salatin annabi, a ta salatin annabi, a ta tura hadiyan mu gaba kida zuwa ga mene sahibul husni wal jamali wal bahajati wal kamali wal bahai wan nuri, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayya da kusanci da annabi. Allah ya sa annabi ya alfahari da rayuwarmu albarkacin manzo Allah. Allah ya sa annabi ya farin ciki da rayuwarmu albarkacin manzo Allah. Allah ya ba mu tsawon rai mai yawa, mai albarka, mai amfani. Allah ka ba mu cikakken lafiya mai yawa, mai albarka, mai amfani. Kuma Allah ka sa mu dinga zuwa ziyaran annabi Muhammadu. Allah ka sa mu dinga zuwa ziyaran annabi Muhammadu. Allah ko mu biya da kuɗinmu ko a biya mana, Allah dan isan manzan Allah, Allah dan sirrin wannan rana, Allah dan sirrin wannan dare, Allah ka sa, Allah ka ba mu iko sari'an ƙariban saboda mutuncin manzan Allah, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim da Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da annabi, Allah ka bar mu da annabi, Allah ka bar mu da annabi.